faslun rabi insha Allah. والأمر من أنواعه ثم راسا صيغته إلا ولا تبعدا لجلب الفيل مع استئلائه وقد يجيب المخالف الدعائي وللمساوي فلك مع ثم تردي إفاد كذلك أكيد وسيلة ولإهانة وللتسيير والأمر والتأجيل والتهيير وللتمني والتنار ولا تسوية ولتكار ولا أدب Saka. والأمر Shi kaga fili amri dai min alwa'i ina daga nau'i na insha'i shi ma nau'in sa ne na insha'i na nau'in sa ne daga nau'in sa ne ثم رأسه to abin da yafi kyau a صيغة wajensa sigarsa باللام shi fili amri in ka ganshi da lami shine in fiye da amrin da ya kowanne kyau a ce liyan fik zu sa'atin min sa'ati to an sa masa lami to shine inda an yi horo kuma ga lami to shine inda yafi kyau أولى ko ko babu kamar a ce akarin zaidan ai kaga an horo ne amma ba fi amri ne ba lamun أطوبها to shi ya fi ili amri ya bayyana لطلب الفعل ana yin sa ne dan neman aikata aiki مع استئلائه kuma tare da ɗaukaka na sama ne yace na ƙasa yi shine amri kenan shine matakin farko na sama ya ce da na ƙasa yi ma'as ilahin kenan na sa ka kai kuma ni ne a sama da kai وقد يجي للآلي yakan zo min sabili lil ali yakan zo daga na ƙasa yi wa na sama Allahumma igfirli ai kalmar igfirli gafarta mu baka ce ka hore Allah ba sai daga ce na roƙe shi kaga daga na ƙasa ne zuwa sama shi kuma to sai a ce sunansa addu'a idan na sama yayi sai a ce isti'la'i amma na ƙasa zuwa sama sai a ce addu'a yayi ya sunan ma gashi nan kuma shine kamar addu'a kace Allahumma igfirli وللمساوي to kuma in ko sa'an ka ne kace wa abokina ce in yi masa kaza والتماس sunansa iltimas sai ka ce iltamasa minni ya nema a wurina ba za ka ce ya hore ni ba ba za ka ce ya roƙe ni ba iltamasa za ka ce sa'an ka kenan وتريد إباحة to ita amri ta ka zo dan ibaha a ce jalisil hasana a ibn sirina ko ka zana da hasan ko ka zana da ibn sirina ka zaɓi wanda kake so كذلك حديد قصدا haka na kuma imanu ma shi ito to ku yi abin da kuke zo din wannan ba ƙauratarwa ba ne ai ba su ake sije su yi ba hadidi ne ولإهانة kuma yakan zo dan ihlal shi ne izlali a ce kunu hijaratan aw hadidan ai kaga wannan shine kaskantawa to shine izlali kenan وللتسهيل yakan zo kuma don wulakanci shi kuma tazlili shi wancan izlali wannan kuma tazlili shi kan a ce kunu kiradatan to aka ce me farkin su kenan an ce da wulakanci da kaskanci shi izlali in an ce kunu hijaratan aw hadidan ai ba su zama hijaratan din ba aw hadidan nan gaya musu aka yi ko to shine ake sai shine izlali kenan wulakanta wannan ko kaskanci kunu kiradatan ai sun zama buran shine farkin su kenan wancan yayi wancan ba wancan bai yi wannan kuma a sun zama buran da aka ce su zama buran shine ma shine tazlili kenan wancan kuma izlali Allah saka wal habari kuma yakan zo horo ne amma ma'anarsa labari inna mimma adarkan nasu min gotul ula idza lam tasahi fasna ma shi ita ai kaga ce aka yi abin da ke so ai wannan labari yake baka na abin da annabi ya faɗa amma kaga ai kalmar fasna ma shi ita ai horo ne amma ai labari yake baka fili amri ne ma'anarsa labari wata ajizi ko fatu bi suratin min mislihi ku zo da sura irin sa din to da Allah ya zo so yake su zo da suran ko ko su yi su yi din a'a ba za ku iya abinda Allah yake nufi wata hayiri ko kuma da hayiri in ki hinda auta ka aure hinda ko yan wata aka ci to me farkin da ibaha shi ibaha ka iya hadawa ta hayiri ku sai dai ka zama daya shine farkin su yanzu da aka ce jalisul hasana wa min sirina ka zauna da hasan duk sai ka zauna da su ko ne ga wajen kai karatu ba komai amma ka rufi hindu koyon wata ai ba da maka hada sai da ko ita ko kamata ta amma ba za ka hada su ba shine farkin su da tahiri da ibaha wali tamani haka na aka zo da amri amma ma'anarsa tamani ala ayyuhal layl dawil alanjari to ba a sha da dare ka sa shi sai dai kace kana guri yayi tamanni kenan wamtinani haka na kuma dan ne bai wato kwarkwara kulumin min samadi iza asmara to wannan cewa ku ci din nan ai ana buka ana dan dadadawa ne kulumin samadi amma iza asmara wal ajabi haka na kuma yakan zo dan ba mamaki unzuru kai bala rabu lakal amsal to mamaki ya aka haka suka baka irin wannan misali suka buga maka wannan misali to shi ma wannan mamaki ne fili amri ne amma ma'anarsa mamaki
saka taswiyatin isbiru aw la tasbiru ko ku yi ko ka ku yi ai isbiru ku yi aka ce ko to amma ma'anarsa da yin da rashin duk ɗaya ne ma'anarsa amri amma taswiya wal ihtiqari ko kuma dan itiqari al'umma antum mulku to ku je ba abin da za ku je ba ji annabi Musa ai ya ba ai dan mulakanta to ku yi magani ai kama abin da shi kenan ko wal adab boko don koyi da dabi kulmi ma yalika kai ci gaban ka ana ci yaro yana ci abinci ka rinka cin gaban ka yana da ina tsallakawa ai ka san koyi da dabi ne Allah da bi kenan min anwa'il insha'i al'amru wai da ka nauyin shayi fili amri yakan zo wala sahu wani a sahu an nasigatahu ja siga fili amri min al-muqtarinati bil lam ana san araban ya ta lami shine wanda yake kyau wa ghayriha yakan zo kuma ba da mun ma mawdu'atan abu ajewa li talabil fi'li dan neman aikata aiki ijaban tilas zaka yi aikin aw nadban ko an so ka yi shi istila'an na sama ya sa ka kai shi da dan tilas ay ala tariqi dalabi uluwi ai bisa tabarkin neman daukaka a kanka da zaka yi wa addal amiru nafsahu shi mai horon ya kidan ya kansa aliyan madaukaki ne shi sai ce ka yi sawa'un daidai ne kana kazalika abin haka yake shi wanda ya sa kan haka yake fi nafsil a nafsul amri amr dama shine wanda zai sa ka yi am litabadilul fahmi ko dan hankali zai gaggawa zuwa can wanda ya sa kan shine a sama da kai inda sama'i sigatihi ila zalika yanda aka ji sigan magana zuwa wannan wa tabaduru tabaduri alamatul ita haqiqati ce abinda a hankali zai saurin gaggawa shine alama ta hakika hadha huwa al-asawku wannan kaida da muka ita ce mafi inganci inda ulama ilfanni nan ga malaman wannan ilimin na balaga wa huwa al-muhtar shine kuma abin zabiwa a waje na ji saudi wa qila kila kwa yushtaradul qulub an shaɗanta ɗaukaka fi nafsil amri a nafsul amr wai daman daga an ce horo to a nan ma an san wai duk inda aka ce an hore ka a nafsul kalmar ce an hore ka dinnan to ana nufin na sama ne ce a yi wa alaihi al-mu'tazilatu na ka mutu da suke kan wannan ka'idar wa qila aka ce a da la yushtaradu qulubun ba a shaɗanta ɗaukaka ba wala istila'un wala neman ɗaukaka idan an faɗa ba lalle ba ne sai dai kalmar ce za ta gaya mana amma wai dan an ce horo to bai nuna haka ba ga shi nan ma wa ina ga da alaihi firauna imamur razi imamu raji na kan wannan ka'idar wa atba'uhu da mabiyansa ma wa huwa rasahu shine mafi inganci inda ulama'il usuli nan ga masu ilimin usulu mustadallina bi qawlihi ta'ala musaddi ne sun kama wajen da faɗin Allah ta'ala ya faɗa ina zance akan fir'auna ya ce ma za ta muruni yanzu shi yana nufin fir'auna su za su bashi umarni yayi ai shi me za ku hore ni da shi ko to ai ba yana nufin su ne sama da shi akan za su gaya masa abin da zai ba wa ujiba aka ce kai mu ai ba wannan tamu din ba na horo bane bi annahu ai wannan min al-amri na horo ne bi ma'anar mashwara me za ku shawarce ni akai ne yayi to da kai amurin da yana nan akan an ce horo tilasa ka kai amma wannan ma nasa shawara ne me za ku bani shawara fil fi'li a cikin aikata aikin abin da zan aika wa bi anna fir'auna cewa shi fir'auna kuma izaka dan yayin nan kana musta'aliyan lahum ya kashe shi ne madaukaki gare dan haka kaga ba zai ce su hore shi ba sai zai ce a ba shawara wa shamilat sigatu siga ta taro lafz al-amri lafazin horo inna nuhati a wajen masu nahawu ina misali ka akarim kama a ce akarim kaga ma'anarsa ka girmama wasmil fi'li to wai ba wai kaga fi'ili ne ko ma'anarsa horo ne to sunan fi'ili ma ya zo shi ma ma'anarsa shi ma amrin ne kamar na kana zali ma'anarsa unzul ne wal mubari'i munadi ma ya zo billami a sa masa lami kamar ce li halur ko li yunfik ai kaga munadi ne amma tunda an sa masa lami ma'anarsa ayi nan gaba wa qad taridu sigatil amri siga amri takan zo bilasti ila'in ba daukakar kuma kad du'a min al-safil lil ali kamar addu'a daga na ƙasa wanda ya ga na sama sai a ce ka roƙe la rabbika billi ka ce ubangiji ka gafarta mu sai ka ce ka roƙi Allah wal iltimasi aka zo iltimasi min al-masawi wanda kukin yi daidai da kai da shi ka qaulika liman yusawika kamar wanda ya kai daidai a daraja iskini ma an ka ce kawo mun ruwa sai ka ce iltamasa minni fulanu wani ya nema yawa ba ya hore ni ba yawa wal ibahati akwai kuma ibaha shi ma fili amri ne ma'anarsa ibaha an halatta maka ko wannan ko dibbin ka hada nahu jalisil hasana aw ibn sirina ko ka zana da hasan ko ibn sirina ko duka hada din ma wata hadidi akwai tsoratarwa kuma nahu i'malu ma shi to ku yi abin da za ku yi din ai kaga wannan tsoratarwa ne ba Allah yana nufin su je su yi din bane iz laysa al muradu dan ba wai ana nufin al-amru ana nufin al'amur ko laysa al muradu al-amra ba ana nufin wai horo ba kulli amalin sha'u da wasu je su aikata abin da suka dawo ba haka ake nufi ba da Allah ya ce su je su yi din ba ana nufin su je su yi abin da suka dawo bane wal ihanati kuma yakan zo dan ihana
wa masalahu fil ya imani musanta shi a cikin ila bi qawlihi ta'ala da Allah ta'ala zuq innaka antal azizul karim shiga ranka ya dade hali mutum da shiga wuta ya su laka ta jage ba a ce a shiga wuta kuma a ce ranka ya dade an ce naka ranka lasiri a kaga ranka ya dade gidan ko wala tasiri akan zo dan tasiri wane ya tasiri ai at-tazlili shine tazlili tasiri kunu qiradatan a ce ku zama burai ka shine tazlili kenan abbara bihi yayi fasara da shi an naqalihim da ciron su min halatin daga wannan hali ila halatin zuwa wannan halin izlalan lahu dan wulakantawa gare su wa huwa ahsu mimma qabla shi wannan yafi na gaba yafi wancan ihana na ya gyara ne yayi wannan izlalan lahu akwai izlalan lahu kuma akwai lam alif ya fi gyara ba wata ajizi akan zo da shi dan gajiyarwa na wafatu bi suratin min mislihi zo da sura irin sa kaga ba Allah ba ne masa isi ba a'a ba za ku iya ba iz laysa al-murad talabu zalika minhum ai ba ana nufin wa ana ne musu je su zo da sura irin ta alqur'ani bane ba Allah haka yake nufi ba bal izhar ajizihim bari Allah ya so ya bayyana sun gajiya ba za su iya yin wannan da sura irin ta alqur'ani ba wata hayiri akan zo da shi kuma dan tahiri na inki hindan an shi ma wannan alhazan sai a mutum da ta kasa ba anki ba inki hindan ka aure hindu ko ƴar uwarta fayyamtani ul jam'u ka ji fakin su da wancan na gaba kenan ibaha shi wannan ba za ka iya hadawa ba sai dai ko ita ko ƴar uwar bi hilabil ibahati sabanin ibaha ku sai ka hada biyu wa tamanni akwai tamanni shi kuma guri kake yi ba horo bane a an hori ne amma ma'anarsa gurin abin ya faru na ala ayyuhal layl tawil alanjali ya kai dare mai tso baka yaye ba ma'anarsa amma da ai ma'anarsa ka yaye amma da roƙo ne da kake kace ba yaye ba wai ka hore shi bane fa inna layla dan dare la yuqbalu ba zai karbi an yudlaw minul injila an yi dalaba ko an yi dalaba minul injila a ce wa ana neman ya yaye ba za a nemo ba za a samu a wajensa ba ba zai yi ba wa inna ma zalika sanin wancan nanka kinayatan an tamannihi shikenan kai da shi ana gurin yayi ne amma ba sai akai an sa shi yake ba wal imtina akan zo kuma dan baiwa kulu min samarihi iza asmara Allah ya ce ku ci daga yayin itace in yayi daga yayin itacen nan sun nuna to ai kaga wannan imtidani ne baiwa ce Allah ya yi wal ta'ajjubi yakan zo amri ne amma mamaki nahu kamar unzuru kai qala rabbuna a ce kalam unzur ka duba mana kai ya suka buga maka irin wannan misali mamaki yadda suka yi irin wannan ai kaga shi ma abin fi'ili amri ne amma ma'anarsa ba da mamaki wa tasriyati ko kuma amri ne amma daidaitawa nahu isbiru fasbiru aula tasbiru ko ku yi hakurin ko kar ku yi wala habari yakan zo fi'ili amri ne ma'anarsa ba da labari aw qawlihi sallallahu alaihi wasallam shine kamar da manzo Allah ma adraka an-nasu min kalamin nubuwatul ula idza lam tastahi fasna ma shi ita to shi wannan hadisin ai fuska biyu ne da shi ga ma'anarsa ko ya zama labarin ne gashi nan in baka ji muya kai abin da ka ga dama gashi nan Buhari ne rubuta hadisin ay alwaqi'i ai mai aukuwa anna man la yastahi wanda duk baya jin kunya yaf'alu ma yasha'u sai kashi a kasuwa wanda duk ba shi da kunya ko ina sai kashin sa ba to shi ne kenan wannan kaga an nuna cewa labari kenan wa ila ko hadisin ma idza kana shay'u idan abu ya kashe mimma la yastahaya minhu ba a jin kunya a wajen Allah fasna'ahu kai shi ko me za a faɗa ma faɗa zai kana ma wannan hadisin kenan ma in dai baka saba Allah duk abin da za a faɗa maka wata kunu ibahatan ai kun haka ne ya zama ibada kenan kuma in yazo da wannan ma'ana wal ihtiqari yakan zo fi da amri ma'anarsa wulakantawa la alquma antum mulku ku jefa abin da za ku jefa din ji annabi Musa wal adabi ko kun fi da amri ne amma ma'anarsa koyar da ladabi malam na kun mimma yalika malam kai shiga banka kaji wai an koya yaro ladabi ne wa galiba hadhihi al-umuri to galibin waɗannan hore-hore da muka faɗa min ziyadati duk ƙadina ne akan talis galibin su dai ba talis ne kasu ba shi talis ga wanda ya faɗa nan wallazi fihi wanda yake talis al-ibahatu akwai ibaha wa tahdid akwai tahdidi wal ihana akwai ihana wa tasir akwai tasiri wa ta'jid akwai tajizi wa tasir akwai taswiya akwai tabanni sauran ko dini na ƙara zan ji zurdi saka alhamdulillah dan uwa masu kallon da sauraron daga zawiyar shekul kalan sauyi Allah subhanahu wa ta'ala ya kara da jama'a
same shi 19 ga watan jima'a akira hijira 1442 daidai da 31 ga watan ɗaya miladiya 2021 a zaman mu na 57 a karatun mutasar khalil sauka ta biyu muka saurari tare da kallon karatun mutasar khalil wanda malam tijjani lima sani mai hula ya ja baki shafi ibrahim ce mai hula ya fassara dalla-dalla kamar yadda aka ji tare da ainihin wani cikakkun bayanai da larabai inda ake bukatar su musamman yau an ci gaba da hukunce-hukuncen aikin hajji da umra musamman an yi magana akan rukunai ko rukuni daga cikin rukunan aikin hajji. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa sai da alkhairi yau Allah ya ja kwana ya kara lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ganewa ya ba mu rikewa. Sannan karatu na balaga mun ji bangaren insha'i inda aka yi maganar inda fi'ili amri yake shiga yana fita da nau'o'insa dangane da abin da ya shafi lamarin ainihin wato insha'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ganewa. Yan uwa a ci gaba da sauraron mu da kallon mu a wasu darasa masu zuwa insha Allah domin karɓar wasu darsuka masu zuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tafi mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. yan wa an ce wani